masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, wanda ni Abdulaziz Rabiu Jika Liman na saba jagoranta. Kamar yadda alkawari ya riga ya gabata a jiya cewa yau za mu ci gaba da shirinmu na farfajiya wanda muka yi masa take da akasa a faifai, shirin da yake tattaunawa akan wato ainihin gwaraza ko mu ce zakuna biyu da ke farautar Najeriya a zaɓe mai zuwa na wannan shekara ta 2019 wanda zai gudana a watan biyu mai kamawa a gobe in Allah ya kai mu. Kamar yadda muka riga muka alƙawarta muku, a yau muna tare da manya-manyan bakin namu daga kowane bangare. A karan farko muna yi wa Comrade Ahmad Bashir Modibo barka da shigowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai kuma Comrade Yusha Usadi Liman mune maka barka da shigowa wannan shiri. Assalamu alaikum. Masha Allah. To jama'a masu kallon mu kada dai ku sha'afa, daga ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, kuma bayar da irin taku gudunmawar, wato ku bayyana irin naku ra'ayin bisa ga abin da muke tattaunawa a kai ta kan lambar wayan mu kamar haka: 00 24 91 83 43 46 88, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a cikin akwatunan talabijin ɗinku sai mun ji daga gare ku. Bugu da ƙari za ku iya bibiyan mu ko kallon shirye-shiryen mu, kuma turo da sakonninku ta kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, duka adireshin mu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji ku. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri mai albarka. Comrade Ahmad, ka ji abin da shirin namu zai tattauna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, ina godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan talabishin mai albarka, wanda ta ba mu daman mu zo mu kare manya-manyan 'yan takara wato a jam'iyyu daban-daban a kasar mu na gado, wato kasar Najeriya. Masha Allah. Kai tsaye za mu so mu ji a naka bangaren Comrade Ahmad. A cikin waɗannan manya-manyan zakuna guda biyu, duk da cewa akwai mutum 18 a bayansu, to amma dai kusan su ne suka fito cikin manya-manyan jam'iyyu, kuma su ne waɗanda duk inda suka yi gurnani suka dosa za ka ga jama'a na darewa, wato Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa da kuma mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. A naka ɓangaren, a cikin waɗannan gwaraza guda biyu, wa kake ganin ya fi kamata kuma ya fi cancanta da ya jagoranci Najeriya a zaben da za a yi na shekara ta 2019? To ni a nawa bangaren da kuma fahimta ta da kuma bibiyan harkan siyasa da nake gani, na fi bawa Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa dan takarar jam'iyyar PDP goyon baya akan ya jagoranci Najeriya. To kana ganin akwai wasu abubuwa da shi shugaban Muhammadu Buhari yake tafiyar da su ba tare da wato ainihin, ko kuma yake tafiyar da su ba ta hanyar da ya kamata ya tafiyar da su ba, kake ganin shi wazirin Adamawa zai iya gyara waɗannan barakoki idan ya zama shugaba? Hakan sosai, akwai su da yawa. Na'am. Wanda idan an bawa Alhaji Atiku Abubakar dama ya shiga wannan wajen, to ina ganin kafin mu ji abin da in shi Alhaji Atiku Abubakar ya shiga zai, akwai wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ganin mun rasa wannan layin, sai dai a sake wato ainihin bibiyan mu. Kada dai ku sha'afa masu kallon mu da sauraron mu daga ko ina kuke a faɗin duniya, za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakin ku. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan layi dai ya samu matsala, sai dai a sake bibiyan mu. Za mu kuma karanto lambobin mu da za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakin ku, kuma bayyana naku ra'ayin game da hujjojin ku. 00 24 91 83 43 46 88, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku sai mun ji daga gare ku. Comrade Ahmad, ka ɗauko bayani, kana ganin idan shi mai girma wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasarar doke a sauran 'yan takarkaru, ya samu shiga bila, wato ya samu cin zaɓe, kana ganin akwai wasu abubuwa da zai yi na rawar gani wanda wato ainihin shi shugaban Buhari ya gaza a kansu? Gaskiya akwai su da yawa wanda har yanzu ma yana yin su. To kafin mu ji abubuwan da zai aiwatar, za mu so mu ji ta wani bangare ne ita wannan gwamnatin da take kai ta samu gazawa.
To gaskiya ni ana fahimtar gwamnatin nan ta gaza a fannoni daban-daban. Ta gaza a fannin da take magana akan cin hanci da rashawa. Ta gaza a fanni ta ilimi, kuma ta gaza a fanni ta tsaro da kuma sauran abubuwa da yawa wanda waɗannan fannoni da ka lissafo kamar cin hanci da rashawa da tsaro da kuma ilimi kusan suna cikin abubuwa na gaba-gaba da shi shugaban Muhammadu Buhari ya ɗau alwashin kawo wato ainihin ƙarshen matsalolinsu. Baka ganin daga hawansa shekara ta 2015 zuwa yanzu an samu tsaro fiye da yadda ake da, ana zuwa masallaci ɗarɗar, in an je masallaci sai an yi dogon layi sannan za a shiga, ana caje mutane da sauransu. Baka ganin yanzu an samu raguwar wannan al'amura? To ai ba wai mun ce wai ba a samu tsaro ba. An samu tsaro amma ba a same shi yadda ya kamata ba. Idan na ce ba a same shi yadda ya kamata, in ka duba akwai abubuwa da yawa wanda da can babu su. Ai da can ai mu a Najeriya ko kuma a arewa mun fi sanin Boko Haram. Kuma a wannan gwamnatin abubuwa da yawa sun karu, kamar faɗan ƙabilanci wanda zaka ji makiyaya da manoma suna faɗa. Amma baka ganin wannan abu ne da aka gaje shi tun tsohon gwamnatin baya? An gaje su, amma yanayin da yake tafiya wannan gwamnatin ya fi muni sama da baya kenan. Ya fi muni sama da baya. Misali in ka duba jiha makwabtar jihanmu na Adamawa kenan, jihar Taraba, Jalingo, in ka duba shekara da ta shuɗin nan, in ka duba yadda aka kashe mutane, aka kashe dukiyoyinsu tsakanin makiyaya da kuma manoma, abun ya yi muni sosai. In ka shiga jiha ta Zamfara, yadda ake sace mutane, a yi garkuwa da mutane, a nemi kuɗin fansa, da yawancin abubuwa da yawa da in ka bincika a cikin Zamfara, a cikin Kaduna da sauran jihohi a arewan nan, abubuwan da suke faruwa dashen babu su.